Masu kallon gidan talabijin na Hausa bakwai, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na da na gaba. Shirin da na gaba shiri ne wanda hukumar gidan TV ta Hausa bakwai da ke jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta dukkanin Afirka da kuma gida Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Ba tare da bata lokaci ba, za mu haɗa ku da wani babban bako inda za ku ji ire-iren taka rawa da ya yi da kuma irin gwagwarmaya da ya yi ta fannoni daban-daban. Ranka yadda masu kallonmu za su so su ji sunanka da takaitaccen tarihin rayuwarka. To na gode, sunana Habi Muhammadu Salisu, amma ana kira na Sala Habi. Na'am. Ni an haife cikin jihar Tattawa, yau shekara ta 59 ba kaɗan. Na'am. To a lokacin da aka yi ka a lokacin da kuma irin mataki da ka ratso tun daga matakin farko na karatu da kuma har zuwa ƙwarewar karatunka, masu kallonmu za su ji da ina ne ka wato halarta haka ya samu ilimi. Ni na yi firamare da sakandare nan Tawa, na zo na yi karatu na kwanta kuma can Lume ƙasa Togo. Bayan haka na kawo mu 1983, ni na yi kasuwanci tare da ubana, ana kiran shi Alhaji Habi Abuba. Dan kasuwa ne, ni kaina kenan dan kasuwa ne, kuma dan kasuwa irin wanga na gari ba irin wanga na bariki ba. Bayan haka nan shekara 1989 na shiga siyasa zamanin MNZ ya to na Ali Shehu. Duk da haka nan ga lokacin nan na yi takara na dibite. To bayan haka nan duk dibitin da aka tun 1993 ina takara, an zaɓe ni dibite da sunan jihar Tawa cikin jami'ar MNZ Nasara da jami'ar Lumana da kuma da jami'ar ta Lumana. Na yi zaman to musu dokoki so shidda. Na yi zama magatakarda na ko cikin wasu dokoki so 2. Na yi zama kuma premier questeur kamar duka mai ikon duka arziki na jami'ar dokoki na shekara 1999 zuwa 2001, zamanin iko na Tanja Muhammadu. Bayan haka nan an sani minista 17 ga watan Septamba 2001, na rike wurin minista kaman guda 6 ni daban-daban, ministry daban-daban na secondary, high school, commerce, promotion sector private, industry, urbanisme, logement, ville da salubrité da na communication. Bayan yanzu ta biyu da ni marabus da cikin haka gwamnati saboda yi takara ta da musu dokoki, lokacin nan na ne samu ni marabus ne zamanto yanzu na shiga kuma takara ta da musu dokoki, kuma na zama mataimakin shugaban kungiyar tattalin arziki da kira Sezok na Niger. To bisa gare aikin fannin siyasa, mu sai mu ce mun gode Allah, babu irin wurin da bamu taba ba, kuma iko dai na kasar Niger babu wanda muhamma mun taba wani lokaci shugabatan jamo da yayi tahiya na rike wuri ne kwana 2 na shugabancin kasa na rikon kwariya da na prime minister so da yawa zamani an Mahmud. Iko Allah. To kafin mu zo wajen harkokin siyasa da ka tsunduma ka kuma waye gari ka ga kanka a ciki, in ka ga lokacin da yaro zai taso ko kuma matashi zai taso da zilla ko kuma tunani ko kuduri na wani abu, yana da guri, me ka hi kuduri a lokacin da kana da kurciya? Wallahi abin da ni kuduri kawai yi ma talakawa aiki. Masha Allah. Ban san wani abu in ba yi ma talakawa aiki don ko da ni tashi tare da abokai ne tashi, ko ni tashi tabarkalla sai mu gode mu Allah cikin gida dai mai dama dai cikin gidan arziki. To duk abin da samu ina raba mu kowa. Kuma da an kawo lokaci akwai zamanin ikon sai ni kunci, an kai mu wani prefect da kira Tanja Muhammadu. To ga lokacin shi na da tsananin iko, shi na sa talaka aiki wanda ba son su yi, ana rufe su, ana musu abubuwa da sun ci kai. Tun da demokradiyya da zakon Niger sai na shiga siyasa don saboda in taimaka ma in tallafa ma mutanen gana mu na Tawa. Ga lokacin ma ban ganin ma Niger gani da tona ina yaro Tawa dai nika gani wanda zai da garin mu na Tawa da jamu da Tawa in bunƙasa ta. Saboda ko lokacin na yi zama ina tawayya da bayan bar bawulo ni koma basketball ko ina cikin ma number 1 na Niger gaba dai, cikin number na basketball na Niger. Na sai ni ce to zan kokowa da in da an kawo demokradiyya zamanin Shehu sai ni shiga siyasa, ni ce baba na to baba ne zan shiga siyasa dan na tabbata da kida ina da rabo cikin siyasan nan. Ikon Allah. To kafin mu zo a wannan harkoki, a lokacin da kake wannan faɗi tashi, kila akwai wato wa'adda kai gwagwarmaya da su, ko za ka iya tuna wata gwagwarmaya da kai a lokacin kafin ka fara siyasa?
ni ga gani bai gwagwarma ido da mun kai saboda komi dai za a yi cikin garin tawa inda na shiga gaba an gama, amma da lokacin da an ce siyasa ta zo to sai ni ce ina so in zama to maga takarda na jam'iyya MNSD ga zamanin ba ma nasara ba tun tana parti ta na gwamnati. To amma akwai wani lacizo wa shi garin da nesa ana kiran shi Asman Abuba, shi mace shi na son wurin an ka yi jiya na cikin garin ta sai an gaje to sai an zaguriya lokacin na akwai wanda kira yanzu General Maiman ga Umara shi ya prefe na jihar Tawa lokacin babu gwamnan jihar prefe a kira don da ya zo ya ce to az akwati an ka zaman akwati an ka in ji ni ce bani jaya haba sala kana yaro shekara 27 kuma ka ce ni ce ina yi da ni kokowa shi kuma Allah ya sani ka da shi mutanen ta sun ga zabe ni na zama to maga takarda na jam'iyya MNSD na jihar Tawa ka ji ga lokacin tabbatar da komai za a yi sai a yi kizo kuma in kana da imani in kai yanka kada ka gode ma Allah in kai samu rinjaye kuma ka gode ma Allah ka ji abin da sarka ga yau duk abin da tarbiyya ta can ta tashi amma bari ba ku labari kowane tsuntsu kukan gidansu da shi gaskiya ne. Na'am, to za ka iya tuna wani abu da ka fara asasa lokacin da ka hau wannan karagar mulki ta farko wadda ka sha turba kuma har Allah ya baka nasara? Da mun ka same shi ga lokacin nan ba abin da mun ka yi sai dai kokowa mu nuna mutane duk abin da ya kamata mu musu na alheri za mu yi. Da ni samu sai an ka dauke ni bayan ayi gwagwarmar siyasa mun koma mun yi MNSD da nasara mun samu matsayi duka sai an ka dauke ni kuma da masu dokoki da sunan shatatawa. To ga lokacin da abin ni na farko duk wanda ya sani ya ana masa dokoki lokacin koko da muka yi ayi mu talaka abin da zai da cikin wahala dan talaka inda shi cikin wahala muna da wahala saboda sai da mulkin da an kai kaka lala gidanka kai mai iko ba za ka zama lahiya ba wani ya mace ta haihu wani ga kama to ya kamata ayi mutane aikin da ya zamanto su kansu su yadda kan cikin wahala me yasa aka bada zakka ai Allah da yasa aka bada zakka saboda kai mai arziki ka taimaka ma talaka dan shi ma badi ko shekara biyu ko ku shi ma shi bada zakka haka mun kai ko mun taimaka mutane bakin gwagwado abin da muka iya ga yau na yi koko a cikin jihar ta ko cikin jihar da wani akwai wanda zai ci ahini yau dai cikin jihar ta ba mu ci ahini sai dai a ci ahini mu kura kila yanzu ko yi mu kudi kila yanzu ko yi wani abu amma ba yi mu talakawa aiki ba ba zan faɗi ba saboda ni musulmi na ba ka mutu alheri ka ce na yi mu wani ko na yi mu wani amma shi duk wanda ya ji magana ta yau ko wanda ya gane ya san kowa sa lafi kuma ya san irin bakin kokarin da ni ina yin siyasa har yanzu ban bi da arziki da duniya ban da shi amma ina yin siyasa saboda talakawa ne da siyasa ba don saboda komai nake ba saboda kasar nan ta mutu Nijar ban da kamar ta lalle in samu dala iri sai a jim kaina amma ina dala iri ka tamar su zan baka in kwamban da ko dala saboda zama tare saboda kuma abin da ya kamata yi amma ina son ai duwar za a yi mutane mu su rage talauci su kowa ya samu nashi cikin aljihu dan da namu an ce goma nawa. Na'am, to ko me ya baka sha'awa ka har ka tsunduma cikin siyasa? Abin da ba ni sha'awa saboda siyasa saboda demokradiya ni na tashi cikin ba ruwan da komai cikin demokradiya to ina makaranta magana ne kai kenan inda duk an ce akwai siyasa inda duk samu yi magana dan ni yau in kana yin magana kamar ka kashe ne kenan dole in samu in zama magana in faɗi abin da ga dama na tabbatar da siyasa na sai haka nan kuma na tabbatar da lokacin da Tanjan Wadu ya kire ni shi da Hammamudu sun ga ce sala za mu saka cikin gwamnati da ce kun halaka ni kuma da cikin asabar national can mu ga wani mana abin da mun ga dama mu bace mutum mu bugi mutum mu da abin da mun ga dama saboda ka sa ta yi gaba amma kun za cikin minista kun tawaye ni da na zaka nan minista ce we excellence monsieur le premier ministre we excellence monsieur le président a lokacin asabar national duk da muke amma babu lahi kila rabo na kuma Allah ya bani ni bai tamahan zan zama minista ba amma Allah ya haka nan da an ka dauke kuma an ka bani minista mai dan karan wahala an ka ce sala yau farko zaka minista Insha Muhammadu to yau zaka zama minista mai kula da secondary research technology da kuma high school abin ga superior university ni ce ni da ban university ba ni da ban da ilimi mai dimbin yawa kaga za sa don ga aiki Ahmad ce kai ni ce kun bani kudi in ba yan makaranta kun bani kudi in biya albashi na makaranta kun bani kudi in sake ayyuka da yawa in sai kar ayyuka da sun ce zo bani don in kun bani zani amma kun tabbatar da abu guda yan kuma kai ce ba zan yarda ba kana zo yan makaranta su bace ni ko rama zani yace to babu li wallahi ko na kama aikin nan ina gani cikin duka lokacin da an kai babu minista wanda ya shekara 4 da wani abu ko kusan 5 ma shi ne minista na high school ba ba kuma na yi shi kuma Allah ya sani ƙarshe da kyau har yanzu in ka koma nan ka tambayi yaya Salaha biye ga lokacin za su baka bayani ina ganin sai a ci ai goma haido da wada to in ba za ka iya taɓa mantawa ba lokacin da aka baka karagar mulki ta minista a iyakaji da ka taka ofisin minista
a ban ji komai saboda na tabbatar da abu guda ni tagare na akwai wani cizo ne ka kira yau ya zan babu Alhaji Alhaji Habibu ya ce yan baka ikon minista da ka hau sai sauka sai ga na hau sai da hotuna da yawa waɗanda sun zama minista suna ina wasu mutu wasu sun sauka to ni ma sala ka tabbatar da kai yakin kwarai in kai na kwarai ka sauka in kai lala ka sauka bari kokari na kwarai gobe kuma zaman to ba ni bane gaskiya ne to kaji abin sa gare na kuma na fatan Allah ya sa a ce gobe Sala Habib da zama minista ga abin da ya saboda in bar ma diyana da shikokina da irin da duk zari'ata alheri cikin aikin da ni kuma shi ka fata har yanzu kuma na tabbata kun tabbaya ku shi kuma irin aikin da mun kai na kasan nan babu inda sai dai abu da butun adawa ko na siyasa ko ba samu ba amma insha Allah da bai inda gaskiya ana yi to a tambayi ko tanja abu Allah ya dauke rai Allah shi mishi rama hamman na da rai ko sarmi su da muka tare zan ba ku irin bayanin da muka zaune su kuma irin kokarin da muka yi mu kasar nan cikin aikin da ni to ranka dai da kawaye gari kai ne minista kuma har ka hau kargan mulkin ka wanda dan baka asasa a farko wanda ya hidda da mai ido wurin al'umma ito ka san kamar yanzu shi inda da kama minista wannan lokacin akwai matsala ga lokacin ana kashe fiye da miliyar 4 ko 5 na abin da kira sayin university ma tattare da arziki na abinci na yan makaranta na university mai mu da muka sai muka rage duk inda aka abu mai yawa sai muka bai shi daidai kuma da abin da muka ba mu yan kudi kadan muka samu kokari kuma duk ayyukan da muka ana yi dole mun ka rumce ido mun ka ce duk in ba akwai abubuwa da muka dauka da ba ne fadi yanzu saboda kila wasu ma na manta saboda in kai abin kore ai ba dole sai ka hadi ba ni ban zama iba kai na gangami ya kamata a kire kamar da irin mutanen da zamanin can suka aiki ko ko su ce an ga zaka tambaye sai hada muku wai mi sa alhabi yanzu ko ko akwai littafi da an kai wanda wallafa duk abubuwan da muka ciki na tabbatar da ɗan university ga wannan lokacin kaga ga lokacin Niger babu ta cikin abin da kira kames kamar can ne wata kungiya wadda ka ba mutane duk diploma na gaskiya na doctor na professor da sauransu gani ni zo na mai don cikin wannan tafarki kuma sannan nisa Niger an ka dauki yan Niger da yau Niger akwai professor da yawa saboda ni faro na aikin Allah su kuma banda shi mun ka san ka fara gina gidaje cikin university sabi mun ka san ka fara samu karkar cikin university sabi kuma mun ka rage kudin albashi da aka ba makaranta amma mun ka ce ko da zamu ba ku ni ga lokaci na babu yan makaranta ba su ta da bashi ba dan kowa mun biya shi amma ga yanzu haka akwai bashi gare su ni ga lokaci na ba bashi university mu ya abuwa da lalle abubuwa ne wanda mun ka wanda mun takura mu sosai amma suna akwai ga lokacin yan makaranta da shekara 5 ko 10 cikin dakuna dan zo ni ce musu kudi ba yanzu kannan ku sun zo da cikin karkara da difa da gure da gingimi suna sun zama cikin gida ko kuna ku yi shekara wajen ko 6 kun ga zuciya kuna makaranta na farko ku ba su wuri kanan na guzo sun ga cewa ta rayuwa dole sun ku ba su wuri sun ga zamana wannan abu ya zan kawo ta revolution ga wannan lokacin ma da ka ganin abin akwai wuya mun sha baci kuma ga lokaci na rage sosai zanga dan za a zanga zan kira mutane zauna mu hirar su mu tabbace mu kuka so wani minista in ba mu kaza zamu kaza ce abin kaza kuka so wanga zani wanga baiwa wanga sai gobe wanga kuma sai ku yangudi sai su yarda saboda gaskiya da kudan fitarata ba boye komi nace kun ku yara kuke ni kuma samari nake dan na dan tsoye mu kada amma kare na kuke tun ba iya ayyuka ba kidan kuna so ni nazo da matsayi na maga takardar na jami'a mun zai nasara banda haka ina maga takardar jami'a mun zai nasara kuma ga ne minista dan ku na ni zo nan ku hada min kuka so yi muku sun ku hada min nace to shi zadi muku to kaga sai mun ga zamana duk masu irin dan farausa dan canda suna dibi an kawo musu wani mutum ba zai ya tayar da su ba sai sun ga ce kai ai ba mu san mutumin haka shike ba ashe ku gashi ya ba mu inci ya ba mu hakkin mu yanzu kaga zai dace ku ba ni hakkin ku in kuka hada min abin kuka so zani muku sun ku ba ni bayani ni musu kuma aikin ga lokacin iko ya taimaka mini don samu yawan abubuwa har yanzu ana cikin wannan tafarki kuma mun kai wani abu wanda nika jin daɗin shi ga zamanin mu na ne university 3 mun ka bude university 3 tawa maradi da zandayar yau ko kowa zan a zo a gani ko ranar da muka zo ta sai da shi rector na university babban university ya ce to yan jama'an makarantar ba ku sani ba ga wanda a umar ba isa wannan wuri da kuke tawagar jami'a ta tawa shi na sa lahabi to ina jin daɗi har yanzu ina da gangami na ina jin daɗi saboda na tabbatar da sai illa masha Allah ba za a amince da ni wannan ba to duk da gashi ka rika minista wanda ya shafi bangaren ɗalibai kuma suna da wato ƙuriciya domin irin an taɓa su za su nuna ma gwamnati cewa ba a kyauta masu ba ya kai da irin wannan abubuwan na matasa da su mun yi gwagwarmaya mun zo za sosai mun kara sosai amma duk ba yi lalan karo ba lalan karo ba saboda duk inda duk mutum zo da gaskiya ta yi ai ba matsala su mun san abubuwan da suka wani su dole su nuna
saboda ka san kana samari dole kana tare da yan mata, kana tare da ilimi, kana turanci, sai ka ga kamar kawai kanka. To ka zo wurin minista, shi ma minista ya nuna maka shi ma abin da ka iya, ni ma na iya, amma ni ba zani ba, ai ba dan maka ni da iya rawa ba, ai ko iya amma ba zani ba, ni da bikin su zan gyara maka tunda da ka samu dadi sai mun ta daidai da su, daidai mun ta da su. Yau waɗannan da mun ka gogo da su, wasu na ministori ma haka, wasu kuma suna cikin wurare mai ofis, in mun gamsu sai ga ce minista, kai minista ma kai bar gari, kai kaza kai ka sai ka bance ai na mance, bukata dai shi zamanto cikin tarihi. Yan makaranta akwai daɗi iko gare su, akwai wahala, amma duk mai so ya zamanto wani in kai minista, duk inda kai minista, inda duk kama wannan minista ba to na tabbatar da kana sauran aiki. Dan ba wuri na bane a zo a zamna lahiya lau, kana kwana sai dan yawo cikire ga waya, wani abu kaza, in ba min kaza ba gobe ina kaza, to kaga za kai sai ba da gyara. Iko Allah. To mun gode kwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka bamu da kuma irin fashin baki da kai musamman a gwagwarmaya da kai na dattijo, kuma wanda ya rike al'umma kala daban-daban hada ɗalibai. Idan mutane za su zo su ji akwai jagoranci kila ko kuma wani abu wanda wani ya kama ma har bisa ga wannan kuduri da kai faɗi tashi cikin abubuwa da ka gudanar da shi, kila wasu sun kakkama ma ka gudanar da shi, mutane za su zo su ji wani irin mutane ne suka kama ma har ka gaskiya ina da faɗin sunan mutane ina gani sai na kai babban da gobe. Ikon Allah. Dan ni ka san cikin zaman duniya banda matsala da kowa, da kayan mini da kai mini ba duk mu da bamu, amma wanda sun ka kama mini farkon hari ne na siyasa, na farkon hari gaskiya na tabbatar da ubana ya kama mini saboda shi na lacizo, shi na cikin mai masu kuɗi da yi ga lokacin nan, amma shi bai komai yasa ne in shiga gaba ya kama mini. Na biyu Tanjan Muhammadu ya kama mini ga siyasa da muke ciki, Hamma Amadu ya kama mini ga siyasa da muke ciki, Ibrahim mai yaki shi na na Nepal ya kama mini ga siyasa da muke ciki, da su Ali da sauran mutane da yawa, da wani Bilal da aka ce ma Ali Abdurrahman. Ali Abdurrahman shi na a uban su Rimbo wanga da an ci Rimbo wannan masu mutocin nan, tare muke da shi na president ke mu, mutane masu imbi yawa sun kama mini, sarakin da ka gani duka na ko'ina da gura sun kama mini. Sannan kuma ma'aikacin da na samu ba ma'aikaci guda wanda bai kama mini, wanda kowa ya zo sai ya ci ai sala ya zo gashi, ma'aikatan da na enseignement superior, na commerce, na urbanism, na logement, na ville babu wanda bai zo kai kama mini ba. To sauran kuma wanda kama duka malam masu roƙo Allah da kuma Allah da kai ne, dan saboda in Allah bai kama abin ba shi to ka tabbatar da kuma duk iyalinmu na gidanmu duka babu wanda wata jami'a in ba ni ba, duk ɗin wanda bana da aiwa ko ku uwata ko kije uwata babu wanda ba ta da ni ba. Sannan mata ta da muta da ita ta yi gwagwarmaya, ta yi wahala, har yanzu shekara 36 yau gare mu na armi, Allah ya ƙara mu wasu, ba mu da matsala ko guda, muna zamane muna ko tare, kuma tana irin duk rigimar da aka cikin duniya. Al'umma na Nijar ni ban da godiya wa yanzu musu, yan Nijar maza da mata, kudu da arewa, wanda muka musu ba, dan ba in zaga zakwa yau in ba san ni ba ni an san tsona ko an san kakana, to shi na abin alfahari gare ni. Na ƙarshe kuma yan jarida ni abokai na saboda ko can din samu bari an so a kai ne aikin na yi jarida ban samu nan ta yi ba, dan duk yan jaridun Nijar ba wanda zaka ce maka ko cikin abin da aka yi na jaridu da aka yi ko ya zaga an ai misala to na asiri ko amina walakaici, saboda ba za su yarda ba, saboda ni ba zai da yi musu ba, saboda ina ka musu yadda aka shi ko na tabbata in kana tare da jarida ka samu komi, in kana tare da su ka samu da kabila abinda guda ne kamata a yi da su a yi magana. Ni aminin kowa ne, ina son kiɗi, ina son waƙa, ina son kuma karatun alkur'ani mai tsarki bisa ga zamanin duniya. Duk wani abubuwa ka gama su, ni ga nawa gani ban so da Allah yi ni ba sai godiya kurum, duk abin da ka san na duniya alheri ina ciki. Ina akwai sheri ba za ka gana cikin da ina baya da baya, amma ina da abu guda, ina da haɗin gaskiya, kuma gaskiya mutane gano ina da haɗa ban da haɗa, amma ban ɗaukar ni dan duk wanda ɓaci ubana wallahi sai na ɓaci na shi, in ba a hankali ba in daga ka bugu saboda mi, amma da yanzu mun zallaci za ba za mu yi ba, saboda ni ina son mutane da mu shiga nan zan tsaya da nan, saboda kuna da lokaci dole ka ga ɓaci uba wani sai ɓaci na shi, kuma ubanka ko jan gutsu shi kai shi ka sani ba ka san uba wani ba. Salamu alaikum. To masha Allah, masu kallon mu tsohon minista kenan kuma dan siyasa wanda kuma ya gwagwarmaya kala daban-daban musamman a jamhuriyar Nijar da kuma wasu kasashe daban-daban da ya taka rawa irin yadda ya gudanar da harkokin rayuwar shi kenan. Duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani makon ko kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bagwai TV da ke jamhuriyar Kamaru wanda ke watsa shirye-shiryen shi a dukkanin tarayyar Afirka da kuma jamhuriyar
ta ƙasashe daban-daban. Ni Musbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.